wannan zama sai yanzu Allah yayi kuma a take anan mu yan faila yan anin da'im ne kowanne lokaci a wajen mu yan faila ɗaya ne me wannan abin yanzu ya dauke wannan abin ne yake mu yan faila yan anin da'im ne da dare da rana da jiya da gobe da shekara ta shige da wata za ta zo da bazara da rani da dadi da samu da rashi da dadi da duk ɗaya ne a wajen mu saboda mun tafi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda anin da'im yanzun nan ko shi zaka iya cewa yanzun nan yanzu a cikin daren nan ba za mu ce da ranan nan ba idan rana ce kuma ba za mu ce da daren nan ba yanzu yau ba za mu ce jiya din nan ba kuma za mu ce gobe din nan ba amma yanzu nan ba a daren nan za mu ce yanzu nan gobe mu ce yanzu nan da ranar mu ce yanzu nan da daddare mu ce yanzu nan anin da'im kenan to ka ji gidan yan faila mu a anin da'im Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya samu ba mu da goda ta dare ko ta rana ko ta kaza ko ta kaza da'iman duk inda shari'a take nan ne anin da'im din duk inda shari'a take to mun gode Allah kuma muna yi maraba da dukkan yan uwa yan faila wa'anda suka taru duk wanda ya san wayarsa baya iya control ɗinta ya kashe wanda ya san baya iya control da wayansa ya kashe amma in ya san yana iya control da ita to shikenan to mun gode Allah mu dan faila da muka taru ko mu ne wa duk yan uwa san da zuwa yan uwa na Jibiya yan uwa na Katsina yan uwa na cikin Kano din yan uwa na Kaduna da suka zo da yan uwa da suke kallon mu a Facebook na duniya ga baki daya har yan uwan mu na Morocco da suke kallon mu duk ga mallam yanzu duk magana yake yi da su suna a hannunsa gashi nan faila wannan ma yana daga cikin faila din yanzu nan muna zaune amma duniya tana kallon mu tana jin abin da muke kuma ana yi wa sako kuma muna aika sako din duk ga baki daya to duk muna gaishe su ga baki daya Allah ya taimake mu akan abin da muka zauna yan uwa yan faila mun gode Allah da muka zama yan faila muka zama almajiran Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu ta'ala anhu mutum ya ce shi almajirin shehu ne ko ya ce dan faila ne shi abu ne mai wuya fa ba abu ne na wasa ba samari sabida Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin wasiƙarsa ta muntaki muljabbar yana cewa da kuka ce almajirina wata ƙwarya ce da ta cika da asirarin mabarorin nan guda uku gaskiya ne haka ne almajirina walakin aina muhimmin mutum to yana almajirin nawa a cikin wanda ya cika da wannan asirarai na hadarorin nan guda uku ma'ana mutum ya cika da asirarin hadarori guda uku mutum ya cika da musulunci ya zama wajen shari'ar musuluncin kai ba wasa ba ne a sabo ka san hukunce-hukunce ka san karatun musuluncin duk gaba ɗaya da aka ce mu dan faɗa shi mu ga ga wajen zama an da ba ma ba da ma an san mu a shari'a mun gode Allah akwai abin dariya wannan duk muna faɗa ne ba taso da faɗa ko taso da rigima ba dan dai mu daga gode wa Allah a ƙasar nan tamu an yi ta ƙoƙarin yin shari'a ina nufin arewa ga baki ɗaya ko Nigeria ga baki ɗaya ba wai Kano kaɗai ba an yi ta ƙoƙarin yin shari'ar musulunci a 'yan shekaru tun daga wajen 96 ko 97 aka soma magana amma shari'ar musulunci tsohon abu ne a ƙasar mu kowa ya san ƙasar Kano ya san zamanin sarkin Kano Sunusi ya san an yi ta an dan faɗa ƙasidojin Shoban Jan da suka faɗi wannan suna nan a ƙama kitabar lahi baina ibadihi Sunusi ya tsaida littafin Allah tsakanin bayin Allah
duk wannan sallallen da to alhamdulillah ashe da za a yi mana adalci shari'an nan wajen mu za a zo ko kuka yi ta kuka ci kuka cin manasara kuka san yanda za a yi ya za a yi ya za a yi amma wani kuka suka so majin magana ta a wani gari da waɗansu ne suka so majin ta sai fa aka waɗansu daga cikin yan abokanan mu na zaman kasashe guda sai suka zaci yawwa ga wata hanyar za su maganin mu ai mu ba shari'a muke yi ba ku zancen shehu ne kawai muke yi zancen kala shehu muke cewa kala shehu ba kala rasulu ba kala haka ake haka aka ce wa shari'a ta taho to shari'a ai ba kayan gidan wani ba ce aka ga kuma ya za a yi ita ainihin inda suka fara yi maka aka tafi aka je aka tsaro musu shari'a aka tsaro diyan da za a yi gaba ka wasu gaba da ita amma ban da na mun gode Allah duk wani gari da aka zo za a yi shari'a a garin nan shehunan mu suke tsara sai aka to ai da su ne muke san ba mu yi magana kana nan shehun mu guda ɗaya tsara ta gaba ki da Shehu Ismail Khalifa radiyallahu ta'ala shi kada ya tsara ai za a je maka ya ce shari'a annabi Muhammad ce ko shari'a ce ne ni daban ce shari'a annabi ce to kuma mu in mun kasa ku je maka su gyara mana inda muka ta gaba kida sai gashi mun gode Allah sai aka ga dai ashe ma mu ne kan gaba a shari'a mu muka san karatun shari'a din gaba kida kun ga Allah da Shehu Ibrahim ce kun ga yanzu mataki na farko ba a ga wannan mu ba Allah dama dai rufa'i da aka yi to kuma da aka zo yin tabeban ƙwaryanka to da aka dawo to wannan wajen shari'a kenan mun gode Allah to dan haka samari dama ku kuna da sistar na karatu mai sauki mai ganewa yanzu mu karanci shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an za mu karanci shari'ar manzon Allah mu karanci ta wayewa mu karanci ta faila ta Shehu Ibrahim wanda ya zo ya dawo da mu koma wa usulu tukur mu koma wa hadisan manzon Allah mu koma wa Qur'ani sannan mu haskaka da hasken mazhabobinmu ma haskaka da hasken malikiya mu malikawa ne amma ba mu sandare tajmidi mu jamide a cikin mazhaba ba mazhaban ma ta wani bangare ka dauko mu jamide a dan kasin ko mu jamide a muna hada mu hada malikiyan gabaki daya kuma mu hada shari'a duk gabaki daya kamar yadda haka aka san yan faila akai haka aka san yan faila akai to wannan islama kenan sai imani dan faila zaka ga ya cika da imani tauhidin sa waɗannan tauhidai na rubuce duk gabaki da dan faila ya iya kuma yana da nasa tauhidi ma na ihsani dan faila ya yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala dan faila ya yi imani da Allah dan faila ya yi imani da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi imani da annabawan Allah ya yi imani da littafan Allah ya yi imani da mala'ikun Allah ya yi imani da dukkan abin da imani yake hukuntawa yin imani da shi wannan shine dan faila za ka taba ji ana rigima da dan faila akan wayansu aqidoji na imani da Allah a wannan ba almajirin Shehu Ibrahim bane radiyallahu ta'ala ya cika da imani sai ihsani dan faila ya cika da ihsani yana bauta wa Allah kamar yana ganin sa anta abdullahi ka annaka tara fa illa kun tara fa innahu yara shi tarbiya ike yi ma ya san Allah bi shuhudu wal iyan ba duk da la'il ba ba da kaba ba waye ya dutsen nan ai da ganin dutsen nan ba shi ya kansa ba ka san akwai wani ubangiji da ya yi shi kaza wannan ma yana da kyau wannan ma yana da kyau amma shi tauhidin sa na arfai ne to kaga dan faila in ya hada wannan ya hada musulunci ya hada imani ya hada ihsani wannan shine almajirin shiro dan faila musulmi ne haƙƙan cikakke mumini ne cikakke
musulmi ne kika ce za ka dan faila ya rike insani kawai yana wasa da shari'a a'a shugo goye wa faila ba dan faila ba za ka dan faila ya rike shari'a tikirkir kawai amma ya ki insani ba a'a wannan ba dan faila ba dan faila shi ne wanda ya rike duka duk gaba ɗaya sannan dan faila shi ne wanda ya rike shari'a shari'atan ya cika da shari'ar manzo Allah wadani katan shi ya rike dariƙa a hannunsa za ka dan faila baya wasa da dariƙa a hannunsa wurin jinsa na zahiri wurin jinsa na yamma wasifarsa cikin juma'arsa dan faila baya wasa da shi dai shi ya dandana ya ji daɗi wa haƙiƙatan dan faila ya rike ma'arifarsa da kyau a hannunsa shekunanmu suna cewa wanda Allah ya margamo da katari a musulunci shine wanda ya ga shikashikan nan na musulunci ba abun wasa ba ne salloli biyar din ya rike suka kam azumin ramadan nan ya rike shi ka kam sai da laruga zakkan nan in yana da hali ya rike ta hajji in yana da hali ya rike ta yayi ta farilla ko za ka ga Allah ya buɗa masa ma yayi ta nafila mun gode Allah kowa ya je tambayi tarihi ƴan faila suka buɗe hajji a ƙasar nan har ake cewa ma yana daga karamar yin tijjaniya za ka dinga hajji mun gode Allah har yau ta zama ma alhamdulillah shehu yake ce sau duk wanda za ka yi ake shehu ya ma wasiya zai ce ka dinga hajji in dai da hali kar ka bar ko wuya tun hajji tana da wuya tun tana da wuya shehun nasu ga baki ga shehun Umar radiya Allahu ta'ala anhu yayi hajji fiye da 20 kowace daya ta tambayi girmanta da garuruwan da aka keta da abubuwan da ya faru a ciki Umra kuwa ko ya je taro ba adadi ba wanda ya targa wannan zuwa Umar shehu ko wani taron rabida ya taso ya tafi ko kawai ma ya tashi ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba adadi wani abin da ya faru an taro a rabidatul alamul islami din matattarar cibiyar musulunci ta maka kafin su yi wasa turkiya ta kwace to an taro sai aka soma fito da maganganun cewa kan mutum ya ce ya zo ziyarar manzon Allah direct sai dai ya ce ya zo ziyarar masallaci waɗansu malaman suka soma sun karɓi kuɗi suka soma shigo da magana to a wannan lokaci manyan sufayen duniya ne a cikin rabida din kafin shehu ya bata dama su suka kafa ta shehu ya kafa ta rabbi Allah ta'ala mu zamu zo shikenan duk shi chairman din Muhammadu Sirur na Pakistan dama duk masu yin maganganun suna yi yana kallon inda shehu ya ke shehu ya yi shiru ya gane su bismillah ku kara shi sai ka suka gaggama ba'asinsu da kaza shugaba ciya mai yace to yanzu za mu ba babanmu shi kuma ya yi ta'aliki a cikin abubuwan da aka faɗa in ya zo sai mu san yadda za mu ce zama ga yanda ya kai ƙarshe ana ba wa shehu ibrahim radiyallahu anhu sai ya ce huwal hibbu ibrahimu kajja a za'ira li ahmad khairul alamin wa shakira فمن كان ينهو للمدينة زائرة سواه فإني جيت أحمد زائرة له المسجد الأعلى فطاه مشيده وأطلعه روض الجنان مجاورة هو الهبو توقع مسوي إبراهيم قد جاء زائرا يازو زيارة لأحمد نيما زور الله نزوات لأحمد ni ban za Allah na zuwa ba masallaci ba huwa yahibbu ibrahimu kajja a za'ira li ahmada ni annabi ahmad na zuwa khairul alamin biyan talikai wa shakira kuma na zo gode masa na zo jinjina masa faman kana yanhu lil madinati za'iran duk cikin ku wanda yace shi masallaci zai je ya ziyarta to ya tafi fa inni jitu ahmad za'ira ni kuma zan ran je ziyarta lahul masjidul ala wai masallacin komai girman sa nawa ne duka tana nawa to da waye sami girma
sai kuma masallacin ya fi annabin girma lahul masjidul ala fada a mushidu wai waye gina masallacin ne to kuma ma yanzu ma wanda annabin ya gina ne yanzu akwai tubali dai wanda sayyidina Abubakar ya aje ko sayyidina Umar ya aje burki roli ne gashi na Allah ya yarda da shi amma har abada ne annabi Muhammad ne saboda kamar manzo Allah yana nan a ciki fada ha mushidu waye gina shi ne ba manzo Allah ba wa aqta'ahu rawdal jinan mujawira wa yayanka wan waje yace aljanna ne akwai wani dan adam da yace yanka wan waje a duniya yace nan aljanna ce in ba manzo Allah ba to waye yanka wan waje a masallacin yace ba bai nan mun bari wa baiti rawdatin bi riyadil janna wa aqta'ahu rawdal jinan mujawira dama ai a san wannan mutum yana da dama wannan irin wannan magana ba zai yadda da ita kaza haka dai ɗan yara dai suka haƙura dai aka tashi radiyallahu ta'ala anhu to manzo Allah shehu radiyallahu anhu haka yake da'iman haji har an yi rauni din ba an yi rauni din ba amma haka wani zubin wajen dawa din sai an dafa wa'ansu amma dai sai an je duk da ga ma'arifan ga goma jiban shaitan radiyallahu ta'ala anhu sai ya dafa wannan makewayin abin jifan shaitan din sai ya dafa wannan katangar sannan zai yi jifa a irin haka a wata shekara hajjin sifari ko da gangan ne ko da kure ne wani ya jeho dutse sai idan shehu ta sai idan shehu shehu yake cewa ramauni la daran yil jimari wa akhba'u ana bidu iblis wa lam aku abra sun je sai ne wajen jifan shaitan amma sun yi kure ai ni kishiyan shaitan ne ana bidu iblis ni kishiyan shaitan ne wa lam aku abra ba zan kushe ba kuwa kishiyan shaitan wa as'alu maulana amma ina roƙon Allah an ya umma jami'ahu ya haɗe su gaba ɗaya da rahmanci da rahmansa kai ma ya kuhu dan su rambanta wa ya fara musu barin ciki ko da gangan su kai ko da waye na ya je Allah ya haɗe mu gaba ɗaya cikin rahmansa shehu mun jira shehu Ibrahim jiban sa akai wannan jiban shi ya kawo sai da aka ji a kwanta asibitin Faris sai da aka ji a kwanta asibitin Faransa wajen lafiya an dan daga nan idan ya kama ciwo ya kama ciwo ya kama ciwo har makiya suka dinga cewa yau ga shehu Nasir zai wakanci ko yau ban sarki a kasana Allah ya ce masa sai da yace yau ba a wutan ya ga shehu ya ce wai ke da yau kai ga shehu Nasir gida da yana ciwo ya kusa maka cewa a huta har wani ya kuma yace tambayi shehu shehu an ji wai sai ga ga ya yanda ya zama wai ana koran kaka makance sai sai to ni ba Allah ne Allah ya yi gaba da bawansa sai na san ina karatun Qur'ani Allah zai hana ni gida da zan yi karatun Qur'ani da shi ba Allah bai hana mu da ita ni dai abin da na roƙa da shi ke ana cikin wannan magana Abdul Malik na wace ne umma zago Abdul Malik baban sai da wace so Allah ya saka maka alkhairi yana mu ba zan ce a bari sai ji labari yace shi ku a yau ko kike da kawai shewa yake cikin radiyallahu ta'ala anhu aka ta bari Abdul Malik ya tabo da shehu Ibrahim wajen likitarsa radiyallahu ta'ala yace da check din sa a hannu duk kudin da yake bari ya ga wa likitan da in dai kudi yana amfani ga check dina zan baka a hannunka duk abin da zaka yi ba ka yi ba ka samu gidan baba din nan in dai kudi yana amfani to ka samu gidan baba ga check nan a hannunka eh ba abin da ka dama Abdul Malik kira. Radiyallahu ta'ala anhu. Wa habli wa hab Abdul Malik muradahu. Bila sababi illa suduru qaba'i. Wa taqabbaluna habil mufi'ina jumlatan li muhsinina habni li aini safai. Radiyallahu ta'ala anhu. Bature ya kalli shehu yace da Abdul Malik janye cak dinka ni ma ina kan baba. Haka wani ya zo zuwa yake da shehu an ce wani yana kin ka shehu ta a kariya ne ba mun mai kina ita ko ta gani na ta ce ba ta so na Allah da yawan dai da ita ta gani ta ce ba ta so na wannan idan ba halice ta sai shehu
duk wani wanda ake cewa ba alƙali ake cewa shine mai kin shawa kasan mu ba gwiwa bibi yake durkusawa shehu sai dai in ya dawo kasan mu ya faɗa mun zai fa amma in ke suka yi arba da shehu a waje gwiwa bibi wasi in zai wa shehu wasiƙa duk abin da yake ga shehu ko kai mujidi ka faɗa ya kai aduwa mil asir haƙƙi na shehu zalika banga ya sa wasiƙa alƙali a ciki Bature ya ce a dauke dauke kudin ka ni ma ina son baba a bari sai nayi bincike to yayi bincike ya gama yace abun ma wannan jifa ma ba shi bane ya jawo wannan ciwo rashin bacci ne ya jawo ciwo akai abu babe dinga bacci ma akai abu babe dinga bacci amma zan ma aiki shi yace a tambaye shi awa nawa zai yi dan baya so lokacin sallah yayi ana cikin wannan aiki ta ba zai haka ba awa biyu ne kacal aka sa lokacin da awa biyu nan ba a shiga lokacin sallah ba sannan yana kallon wa'annan abubuwa duka yayi aikin ido kuma aka yi nasara idan shehu ya warke radiyallahu ta'ala anhu shehu ya sa aka bugo wa imamu shafi'i na agege legas aka bugo wa imamu shafi'i waya ya siyo irin sahauran giwa dinna irin kayan da turawa suke so dinna a legas irin su hauren giwa irin su riga mai rini irin na ƙasa hausa abubuwa ne da turawa suke so shehu ya ce wannan gift din shehu ya ce ya siyo a aiko ma shi farat zai ba wannan bature shi ma shehu radiyallahu anhu aka tattara mai wannan abu imamu shafi'i ya siya ya komai a ya yanke ya biya masu jirgi aka kai wa shehu a hali radiyallahu anhu shi kuma buzin da shehu ya yi zama da shi da talbin da shehu ya dinga amfani da shi kuma ya zo ya aikowa Shafi'i radiyallahu ta'ala ya rubuta shi ma imamu Shafi'i radiyallahu ta'ala har bar hawa yake cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu bai taɓa wata uku a cikin ɗakin sa ba ko a wani ɗaki sai ɗakin Abdul Malik a jiya Faransa wata uku Shehu yayi a jiya Faransa a ɗakin Abdul Malik sai dai Abdul Malik ya tafi aiki ya je ya dawo Shehu ya zo ya tagoya man ma'arifa ya ce ko ko ya mamba alifa wa abiyu abadan maliki murada shi a wannan zama sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga da shehu a faransa sai da shehu ya ga annabi kullu a faransa a wannan zama ra'aytu rasulullahi jaharan wa yaqdatan bi barisa hal zaka al mahallu mahallu radiyallahu ta'ala to ma'ana da abin da ya kawo wannan abu sayan da yan faila suke bin shari'a shari'atan hajji azumi sabida azumin shehu malamai sun yi in kana cikin tafiya in kai za ka ji rauni an baka sauki ka iya shan ruwa amma shehu yana qawaniyal mannan fil afal lasu bin mutaji ila afal ni Allah ya karbe ni a cikin tafiya amma ni bana buƙatar shan ruwa da kuban nan da komai amma shehu a tafiya ma shi baya shan ruwa ya ce sauki ne Allah ya bani to tunda dai zan iya ni na zama azima wajen Allah ta'ala daƙiƙatan wannan shari'a ce da haka ake son mujidin shehu daƙiƙatan shehu yana falastu a ran ta'arisa ƙabla liƙa'i ni ba na ganin hutuna sai nan da na dena da Allah da ta wani huta kan su ba duk a bari wannan shehu ya za a yi aka wani ya ba shawara inda aka kai a dinga ɗaukar ka ana fita wajen teku kaula akwai bakin teku na kaula a dinga sa ma a ƴan da kuma ka zauna na ka ɗan sha iska kuma mutane da wasan tana zuwa can ba sai ta huta a cikin da wasa da ranar farko aka ɗauke wa bayan da asar aka zo na wajen teku kauna a bakin ta aka yi shimfiɗa aka ba duk wanda ya fito daga Gambia sai idan sai kai shehu komai ni san ku zai kamar jawo ka ake yi ka gani to fi Allah ta ran shi ke nan kafin wane wannan mota ta fi 500 an yi haƙi waje ya zama zawiya sai shehu ya ce ni dai na san Allah hazza li fi nafsi ba ni wani rago cikin kai na akwai ma gida kawai akwai ma gida sai an mutu a huta rabbi Allah ta ran sai an mutu a huta to haka shehu yake daga shehu baya yadda da lalaci da rabanci to wannan shari'a ta kira haka dariƙar haka shehu yake a dariƙa radiyallahu ta'ala duk da kufan nan duk da aikin nan duk da karatun nan duk bai ga ya hana shi ya zo wajen wazifa ba da shi ake da'irar wazifa yana rangaji yana ziki kuma kirgan wazifa shehu bai dawai wani ya ce shi zai kai shi da kansa yake kirga wazifa radiyallahu ta'ala nawa
haka ziyara Shehu Tijjani Abdul Abbas tun mun an zo pass da yake lunguna ne ba hanyar motoci bane ga tun da kafa yake iya shiga har inda Maula Shehu Tijjani yake radiyallahu har ya gagara sai dai a sama alfadari sai dai a sama alfadari za a yi wa alfadari siddi da komai idan ya zo radiyallahu anhu ya hawa alfadari har a je lawiya amma sai an ji tun yana tafiya kafin ya je daga bakin kofar pass kafin ya je zawiya Shehu Tijjani sai ya yi wajen hutu uku radiyallahu ta'ala har ya kawo kuma hawa alfadari to dariƙa san kenan duk aikin dariƙa Shehu radiyallahu anhu bai sako da shi radiyallahu ta'ala hatta ranar asabar din rasuwa sai da Shehu ya wuce din asabar sa hatta ranar asabar din da ya rasu a London Shehu sai da ya wuce din asabar din sa ya ƙara sabuɓin sa radiyallahu ta'ala sannan ya karya ya sha ajiya sannan ya koma ya kwanta rana tsaka kaɗan Shehu ya farka yana rabbi shi ke da kyau ga Allah radiyallahu ta'ala ɗariƙatan kenan da haka mu riƙe ɗariƙa da kyau har a wasiya Shehu ya yi nuna wannan riƙe ta ita ce taskanmu duniya da lahira ita ce yau abin da muke don Allah ba don muna neman wani fatali ko don muna neman wani dalibin rudabtawa ko neman jalabi ko dafa iko amma wannan muna yi don zatin Allah ba muna neman komai ba muna yi ne don zatin Allah ibadatar muke haka hakikatan to a ɗariƙa kuma wanda Allah ya yi masa gabo da kakari a ɗariƙa wanda Allah ya nuna ma wurin safen nan wurin yamma wazifa din nan zikirin juma'an nan ba abun wasa ba ne wannan Allah ya taimake shi a cikin ɗariƙa Allah ya nuna ma waɗannan ba abun wasa ba ne ba sai an kusa gama jawhara shaura guda uku ko shaura guda biyar ba ta taso titi da gudu ka zo sannan za ka ce za ka ruska ba abu ba Shehu radiyallahu anhu yana cewa dukkan batun jani ya dace da magariba ta kusa ya yi zawiya idan da magariba ya yi wasu lokacin da suke wasu ba ya yi radiyallahu ta'ala haka hakikatan haka wajen hakika wajen tarbiyya wajen Shehu radiyallahu anhu yana cewa wundaina na tarbiyya har yau ban gama karanta su ba kuma wannan abin da muka faɗa ba zai ce farin kuwa wannan shi ne abin da samari ya dace to kula da shi kuma ya zo ne mai zuwa a fara a uku ne da yin shi har da fiye da shi ba sai an kuma da ɗin mutum yana can wajen girma yana hira yana ji da ya zai yanzu suna a uku ne da ya zai ba ya yi da za a shi wata na zai ba kawai yanzu an shigo na ita illa ba to yanzu wani ai jama'a ta yi nisa to yanzu an fi cikin sun da kuma a tau a rika zuwa a tsara da kai yadda ake so a rika ta da ikama sarla da kai haka ake so a rika fara wani fara da kai lallai ku yi kokari a cikin wani haka hakikatar Shehu Tijjani yana cewa wani gaya na tarbiyya har yau ban daina karanta su ba ina karanta kana da akwai wani ƙari ma da na ƙara radiyallahu ta'ala anhu azzikiri yake abin Allah yake da'ima radiyallahu haka anan ma wanda Allah ya nuna ya taimake shi ya gamo da katar a wajen hakika wanda wurdin sa na Fatiha bin ya ci ismul azam salatul fatiha bin ya ci martabati a sirrin diyarar sa baya wa ta da shi zai karanta wannan in Allah ya taimake shi da wannan ka zama baci janan nan da in ka ce abu ya faru zai faru in ka ce a yi albarka za a yi albarka duk wannan girma na tijanawa duk wannan girma na yan ɗariƙa a cikin waɗannan wurjen ne a cikin waɗannan abubuwan da muke da ba a wani abu daban ba ba ka wurjin sa ba ba ka wurjin ya amma kai ne ɗan sarkin ya da ɗibu dubu ko ya da ɗibu miliyan ko ya kai ne da ita to wannan kenan haka almajirin Shehu dan faila shine wanda ya cika sifatan wa isman wa zati shine wanda ya cika da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cika da son manzon Allah duk dan faila ga yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za ga yana son Shehu Tijjani Abdul Abbas za ga yana son Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala amma za ka iya samun musulmi ne lafiya kalau a gobe sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala an
zai yi samun musulmi kuma yana san shehu Tijjani, an shi kuma bai san shehu Faida. Amma kai ku duka hada. Ka hada sifatan wa isman wa zatan dan Faida kenan. Duk wa'ansu martabatu da haka ba wani lungu da za a faɗi wata magana baka san me aka ce ba. Ka hada duk gabaki ɗaya. Domin Allah tabaraka wa ta'ala a azalinsa Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam madadi da dissubofinsa Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya rage to a ce shi ma manzon Allah Allah ne? A'a, ba za a ce manzon Allah Allah ba ne, saboda abu biyu: al-ittisafu wal imdad. Allah shi ne mai abin, manzon Allah ba shi abin. Allah shi ne mai abin, manzon Allah ba shi abin. Misali, siga. Siga zaƙinsa na jikinsa ne, na kansa ne. Zaƙin siga nasa ne na kansa, ba wani abu ne ya zo ya ba shi zaƙi ba. Idan aka jefa shi a cikin ruwa, ruwan ma sai ya zaƙi. Yanzu wannan zaƙin ruwan ba na zatin ruwan ba ne, na siga da aka samu ne. Allah tabaraka wa ta'ala sifofin nasa ne, muttasifan bihi azalan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama madadinsa aka yi masa sallallahu alaihi wa sallama. Da haka manzon Allah ya zama kaliban Allah tabaraka wa ta'ala. Dama hadarorin Allah guda biyar ne: Harutu, Lahutu, Jabarutu, Malakutu, Nasutu. Haka ya kerawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matsayin da zai iya daukan waɗannan hadarori guda biyar. Manzon Allah yana da sirru, yana da ruhu, yana da aqalu, yana da qalbu, yana da nafsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya tajalli da hahutunsa zuwa sirrin manzon Allah, da lahutunsa zuwa ruhin manzon Allah, da jabarutunsa zuwa aqalun manzon Allah, da malakutunsa zuwa qalbin manzon Allah, da nasutunsa zuwa nafsun manzon Allah. Dan haka yake man yudi ar-rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya manzon Allah ya ba Allah. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadu Allah fawqa aydihi. Wanda suka zo ba da kida Allah suke. Hannun Allah yanda ya dace da su suke akan hannun sahaba. Hannun manzon Allah ne kuwa. Amma a take hannun manzon Allah kalima ne na Allah. Dukkan kofin Allah Allah ya yi man madadi da su, sai uluhiyya ne kadai bai ba shi ba. Shine bambanci, Allah shine mai abun, shi kuma Allah na ba shi abu. Kamar wani alaji ya ɗauki wata shakwararsa babba ya baka, wata rigarsa mai kyau ya ɗauka ya baka, yanzu ta zama taka kai ne, taka ce. Amma dai komai rashin hankalinka ba za ka dinga a gafara ga alhaji nan ya taho ba, ka zama alhaji saboda ka sa riga alhaji. Ittisafu wal imdad. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wa shehu Tijjani Abu al-Abbasi madadi da dukkan sifofinsa sallallahu alaihi wa sallam, sai nubuwa da risala. Shehu Tijjani ba za a ce ba annabi ba, ba annabi ba ne, ba ma'aiki ba ne, amma ayyumul wilayati ne, ainihin walitari wali ne, katibul wilayati ne. Shi ma haka ya yi man madadi da a sirrinsa, a ruhinsa, a aqalinsa, a ƙalbinsa, a sirrinsa. Kowa su yi haƙuri, a koyansu karatukan namu ne na zawiya. Na wani karatukan namu ne na zawiya. Dama ba hayaniyar karatun da ta fi damu ba, irin waɗannan gwalagwalan na koyi namu na zawiya. Haka kuma Shehu Tijjani Abu al-Abbasi radiyallahu ta'ala anhu yayi wa sahibul faizati shi ma madadi da dukkan sifofinsa, sai ittisafu wal imdad shi ma, shi kuma gausi. Haka yayi wa dukkan ka'inat, duk kaunu gaba daya. Haka yayi mata madadi da sifofinsa duk gaba daya. Dan haka kowa ya zama na Allah, kowa ya iya samun Allah, kowa ya iya tarbiya, ya iya haɗuwa da Allah tabaraka wa ta'ala radiyallahu ta'ala.
dan haka mu gode wa Allah. Mutane a cikin shehu Ibrahim sun kasu. Wayan suna ganin kalifa ne daga cikin kalifofin shehu Tijani kawai, irin shauran kalifofi kawai. Shi ma muqaddami ne kawai daga cikin muqaddamomin shehu Tijani, sai dai yana da kwarewa, yana da wayewa, yana da kaza. Nan suka tsaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayan suna ganin ido kalifa ne amma babban. Sahibul Faizati ne. To Allah ya saka musu da alkhairi. Wurin suna ganin kai kai karuri da mana burin Shehu Tijani ne kawai. Ai wani abin dariya. Shehu Namu radiyallahu ta'ala anhu suka shirya tafiya a Kaulaha, aka yanke musu tiket Kaulaha Fas Makka Madina Manzon Allah. Dukkan manyan nan nabu. To shikenan, to hadda Alhaji Ubaringi a cikin Binti Jami, ita wadda aka yi abin da yanzu suke ba da labarin Binti, mata Alhaji Ubaringi Sharif ya wata shehu ya aura masa shekara 30 a kan wajen nan, ita Binti. To shikenan, hadda ita aka tafi daga Kaula za su zai za'a da shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, in shehu ya sallabe su an yi bukin kuma za a je Fas ta shehu Tijani a je a yi ziyara, sannan kuma a tafi Makka gaba ɗaya. Shikenan suka zo suka gaya wa shehu radiyallahu ta'ala anhu ga abin da suka yi shiri ga inda za a yi muka za a cewa cikin ba da fida ba, suna nan zaune izini bai zo ba a tafi, izini bai zo ba kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai wannan shi ma da wajen za a ce ni waye ya fito da shawarar nan ta cewa idan mun zo daga nan a yi fa a yi kaza da aka yi zuru. Irin ya dinga nuna ɗan yaron da a cikin su zuma ke da ya dinga nuna wajen shi a cikin ba a cikin da ita awon lafi ba ni ba ne kafin nan ya ga shi na ya wata fi ba ni na zo ya ishe ni ya ya kwa shi ba ta ne ce to wallahi ni ma da ni na ga ishe ni na samu duk abin da suke so na so sai na suka hau wannan wuri sai kuma wani ikon Allah ya faru. Ita Bintu ita wannan Balarabiya ta ji daɗi, Alhaji Ubaringi ya ce mata ai daga nan kuma za mu tafi fa ƙasar Laraba, za mu je mu gaɗe Shehu Tijani Abul Abbas. To ita kuma zai tambayi mijinta Alhaji Ubaringi wa rahmatullahi alayhi, ta ce Alhaji ba ka ce daga nan kuma za mu tafi fa ba? Ta ce ba, haka na ce to ya har yanzu ba a tafi ba? Ta ce Shehu bai yi izini ba, izini bai sauka ba. Shi ke nan abin da ake kira ya ce ta kawai ya tafi sai ɗakin Shehu. Ya shehu ce dama, shehu ya aura Alhaji Ubaringin da ita radiyallahu ta'ala. Ita kuma dalilin da ta zama ya shehu, wata ba ta haihuwa, ta auri maza da yawa, wata ba ta haihuwa, har ta zo ta kawo tsara wajen shehu. Shehu ya fara yace to alamin mahfuz dai babu, alamin mahfuz dai babu. Ta ce shehu ko babu alaufin mahfuz kai kai shehu ya ce da sharaɗin sai kin yadda zan yi wa manzon Allah hidima, yar za ta zama ƴata kuma ni zan karantar da ita Qur'ani, to in kin yadda je ki za ki haifi mace. Ta ce a ni da ita duk ƴaƴanka ne shehu. Shehu ya ce to miki aure, to miki aure za ki haifi mace. Ta je ta auren kuma ta haifi Bintu tare da sai da Aisha suka yi hadda Qur'ani. Shehu ya sata a makaranta babba ne, sharifi ya ce annabiyawa ne jinin su ba sa ta da kowa. Shehu kadai saboda yare ne ta kuma ya iya ba Alhaji Ubaringi ita, a ba sa ta hada jinin su da wani waje. Jinu ta haddace ba ne ta koma shi saboda abin da ke tsakanin Alhaji Ubaringi da Shehu radiyallahu anhu. Ya dauke ta ya aura mai ita, kuma shehu yana so ya haɗa duniya duk gaba ke nuna biya ɓata irin wannan al'ada ta cewa jinin kaza ba zai ya abu jinin kaza ba radiyallahu ta'ala anhu. Yana daga abinda shehu ya irin wannan. To shehu ya ba Alhaji Ubaringi to ya shehu ta rabu a kan Bintu wannan gidan Alhaji Ubaringi na, sai da shehu ya shige shi ɗakin Bintu. To ita to ta ji wannan magana kawai sai ta ɗakin shehu ya ce kai shehu me yasa aiki mana izini mu tafi ba kana ka an ce ka hana mu zuwa fashi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya faɗi haka Alhaji ma sun je duk suna
jira wasu tafi ba su kai ne kai ce shehu nan na ya ruwa da takarda wallahi ba hana ku tafiya ba su ba Allah ya kiyaye labari ya zo wajen mai ya suka ce kai amma dai ƙuruciya ba ita ƙuruciya kai amma dai ƙuruciya Allah ya so ita ƙuruciya amma ba ka da kai Shehu ma sun ga hadarin Shehu Tijani shi ne ma'ana a kowane da shi wanda shi wanda rahu biyar la'arun tauraro ne tauraro digirin taurari ne kawai ɗaya ne mukaddame ne daga mukaddame a kowane da shi wanda ibrahim a wajensa a wata ne wata ma digirin taurarin ne sai ya fi taurari girma wanda kuma sahibin faiza su ne kaza kaza amma dai digirin taurarin ne a kowane da shi shehu ibrahim a wajensa a rana ne rana ne ta fito kan tare da kowa duk suna ne a sallah yanzu rana ce duk taurarin nan amma duk rana ta rike su ba ma ganin kowane ba inda suka tafi da watan da taurarin yadda da daddaren nan suke haka da ranar nan ma suna nan amma rana ta rike su kowa zai sha a cikin rana wani shi ne rabbi Allah ta'ala annu Allahumma ja'alna min kulli ya sa cikin wannan sahibul faizati rana ne a wajen mu kuma rana ta haske ko ina shamsul huda ka shi manjani yana faɗa ba ko shamsul huda dala azbi magribiha fanarul jaw bil azhar wal ashwaqi rana ce ta shirya gashi nan ta bullo daga yamma duk sai ta haskake duniya da zikiri da shauki da bin shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbata cikin haka saboda haka albajiran shehu Jassam ta'ala anhu su adan suke duka baki daya cewa rana ne duka baki daya Jassam ta'ala anhu shehu Jassam ta'ala anhu da kuma muna godewa Allah da Allah ya sa mu zama yan faila shehu Ibrahim kuma almajiran shehu Ibrahim ya sanya mu daga cikin sahabbansa kofinsa suna nan za mu zo da wannan magana ma saboda kan mu manta ta ina kira duka yan faila bari wanda suke da ilimi a cikin mu yan faila kamar yadda shehu da zai tabarakallahu masha Allah ku yi kokari ku dinga tare mana hudubobin shehu radiyallahu ta'ala sannan na kira jiyayen mu da tijai kantocin su duk waɗannan hudubobi suna nan don Allah su zo da rai a fito da waɗannan hudubobi domin mu amfani da ita da wannan ne zamanin sauki imani kaɗai ma ya ciyo amma mu wannan ne zamanin zamanin kowace a cikin makarantu da waɗannan hudubobi ake yin waɗansu ne da tafar da su ake abubuwa kuma zamani ya yi cikin kaza da waɗannan hudubobi su suke shiryar da mu a yanzu kuma su ne abin da suke nuna kiyayen mu ko suwaye ko suwaye kwaya da na zamu da wasu sau alhamdulillah a tsakiyar ɗakin shan malam Murtala a gode Allah sai da yaran su sun yadda mu sai da na samu hudu ba 20 ta shirin wajen na fa'al wata rubutun shehu Isma'il Khalifa wata rubutun shehu Ashim Shu'aibu wata rubutun shehu Khamisu ma radiyallahu ta'ala to irin wayannan hudubobi wai su ko kun ga ni bisa nan cikin sa'adatul anabi amma na san wannan da baka cikin sa'adatul anabi ko abin da zamu yi hikimar da zamu mu dinga tattare wayannan hudubobi duka baki daya muna kula da su kuma har yau kuma yana daga cikin abin da zamu yi wa kano ciwon baki da shi azmatul faizat wannan hudubobi duk anan aka rubuta amma kaman ba ruwan mutane da su mun tsaya wa ƴan sufa gamniya na daban har waɗansu garuruwan gashi nan hannunmu ne hannun shehu namu ne yanzu galibi za a ga rubuta ta ko hannun shehu Isma'il Khalifa ko kuwa hannun alhaji ta na shehu Mekula ko kuwa hannun shehu Ashir Shu'aibu din kamar shehu Hamisu Shu'aibu din to waɗannan galibi hannunsu ne sai waɗansu daga cikin marubuta za a ga hannayensu a ciki amma kuma su ake canjawa wani na wani gari ya canja ya rubuta da hannunsa kuma ya rubuta adreshinsa shi ya rubuta yanzu yau yau kafa a rukun nan na ba wa shehu na jirgin da wata wasu ga da mutum ko suka haɗu shehu Isma'il Khalifa ne ya rubuta ta kudu ba ta shehu ba ta cikin sa a rikin al'adari mutum ko suka haɗu suka ba da kudinsu aka buga ta da shi shehu Isma'il Khalifa ne da
شو سليمان بلا ده شو عبد الحليم بشرا سوف يعلم كمان كل يحفظها أما ينزو بدا حدث إلا ما تعقل تقوم وليك ديك عشرا سيوان مهدير مرض تشيب وزير أو كاي رفوتا يا يا تجيب من شو أصحاب الله أما ولي فقل يرمود وانا أجل سنقا وكين تتين أصحابي سكري شو مدير تحصول الله تزوير إنك إيوان عايزة جوة تزوير في قلقاء تحصولي فقاما بدون الله inda ta rana na shugaban musu ya da in suka zuwa mutum ba shi da wasa ne shi ga kokkosu wanda yake yin abubuwa din da su ko da su muna bukatar su yanzu kwarai da gaske sai la ba hayaniya bace an gama a gama hayaniyar haka ga rawarwo ce mu ga aka ilimi yan kuma tabbatar da waɗannan abubuwa din ga baki da tunda a cikin jari haka shehu ya ci ruwa ilimi ya yi yawa kamar yanda shehu radiyallahu ta'ala anhu yake so Shuka gani alhamdulillah mun gode Allah da muka zama ɗan faila wannan kusufiya ce babba mun wanda suka fi shehu radiyallahu anhu an ga sun zama manya an ga sun zama abin koyi da su an ga sun zama abin buri domin duk wanda suka fi shehu radiyallahu ta'ala anhu an ga sun ƙara wata fahimta ta gaba a cikin Allah saboda shehu ya zo da fahimta ta daban a cikin Allah tabaraka wataala sun ƙara fahimta ta daban cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙara fahimta ta daban cikin shehu radiyallahu ta'ala shi ne kansa shehu radiyallahu ta'ala yana cewa kafin Maulana ba san Allah kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an iya sanin mu waɗansu ɓangarorin sanin gawan shanu amma a san Allah haƙƙinsa haƙƙan sanin Allah sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake taka bishiyar jalal ga Allah ba san Allah an yi kokari da kuma mun gode Allah wannan magana ba ma tsoron faɗar ta ga wan kowa yau ya kai ɗan jami'a in dai zaka yi larabci ko zaka yi falsafa sai an baka jawara ka haddace sai yau ɗan jami'a gama taba shehu tijanin a waje sai dai ba zaka shiga jami'a ba kuma jami'a haike ba za ka yi karatun addini ba za ka mutum abokan mutum na bayan Allah abokan mu da shigan nan tasu da zage-zage nan nasu amma yanzu mutum yana ta kokowa da jawhara sai ya haddace saboda farfesan ya ce ba za a fara ma wani abu sai ka haddace wannan ta nan za ka fara larabcin matuku ta nan za ka fara falsafa ta nan za ka fara jin irin yadda waɗansu suka san wani abu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam don gode Allah kafin shehu jalal radiyallahu anhu ba san manzon Allah irin sani wanda ba da zuwa shehu jalal ake ba jawhara ta ishe wani da ya juya ta ya juya ta ya kai kai ce wanda su kullata ya ga su kullata wani ya kai ta wanga da Allah ya mije da su kai ta wanga su kullata wallahi ba su kullata ba amma ko ba ta ba ta kowane kware ba ce samu ce da tijani amma ba Allah sun lalace da shehu tijani kyauta ce daga ni zuwa gare ka Ahmadu jawhara za a iya mata kai ba zama ɗaya za a iya mata zama da yawa ilimin cikin da wata yau ya zamu ya amma zai yi wake da shinkafa haka a ilimin zamu da jawhara ba kici ne jawhara kwarai da wata to sun ƙara fahimta cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun ƙara fahimta shehu radiyallahu anhu yake cewa shehu tijani kuwa ba dan waɗannan maƙaryatan ba da ba a san shi ba yana nufin alwalaran sa na ko a wannan lokacin shehu tijani kuwa ba dan waɗannan maƙaryatan ba alwalaran sa na ko irin shehu alhaji shehu alhaji bin hawi shehu al-sayyid ali bin sakala ai ba dan waɗannan maƙaryatan ba su ko da ba a san shehu tijani ba radiyallahu anhu alhamdulillah ba dan shehu radiyallahu ta'ala anhu ba da ba san shehu tijani ba radiyallahu anhu kuma amma mai hatta fasting sai da yan faila suka so makai da kawo wai na rasu ne ai an ce akwai wani babban shehu abu na alif inda ba malami wanda yake duba alif sa bai sannan suka so fahimtar ma wai me a wajen ne duk ga baki da to mun gode Allah to sai dai shi kuma shehu radiyallahu anhu ya rabu ba mu samu wanda zai sanar da mu shi ba to shi ko dalili
saboda Sheikh Tijani Abdul Abbas ya ce rajulun yabharu fi ta'ifa la yuqrafu bid dunya wa la fil akhirati. Mutum ne zai bayyana a cikin jama'an nan ta mu za a san shi a duniya ba ko a lafiya. Wannan mutum sai dai kowa ya iya kokarin sa a ciki ya tafi a ciki. Duk da wannan zai iya zama ilgazin sufaye ne, amma ko ilgazin sufaye ne yana da rikici ba daga abinda ya fi kusa sufaye suna ce masa duniya, abinda ya zama nesa ukura, duniya ukura da zai ina a fito nan ga duru ko kuwa ba shi da ne ba ra faɗan wannan ba. Sina Al-Qadir yana cewa walillahi khalqal ismi wal wasfi mazharu fa an uyunil alamin al hawaju. Allah yana da wata mabayyana tsakanin sifarsa da sunansa, bayan sifarsa da sunansa idan halitta ta yi bacci ta gane wannan mabayyana. To sifa duniya ismi ukhra har yau magana tana nan akan abu yan baila sun gane. To kaga ba za a san shi ba, ba mu samu wani nan saboda la yurafu dunya wala bil akhirati. Sai dai mu ta kokarin da shehu dan shehu Hadi radiyallahu ta'ala mu shaki kanshin sa, ana shaka kanshin sa saboda shi da kansa yana cewa wa ma qafu fi sharqi wal gharbi farqadan ila makkatin illa li shammi shadai, ba su yanke gabar da yamma ba zuwa makai dan shaki kanshi na. A zahiri da duk sai kanshin manzon Allah shehu kullum a cikin kansa sai yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda ana shakar kanshin sa, mu yi kokari mu shakar kanshin sahibul faida. Amma ba shakar kanshin ma ba da wasa ba. Shakar kanshin ma ba da wasa ba. Kuma shi da kansa yana cewa wa aina barham wa ma barham hatta ban fi hubbihi barham wa aina barham nan kai wa aina barham ne har suka narke cikin farsa da mu shi da yake ce bal masul an haji alim na sari لكن لماذا يقولون ان الله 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 يقولون waye ne ba kai musa da dan ka ce shi wani abu ne da ba da Abdullahi bin Al-Hajj wato Allah ta'ala an ba babu shirin ya go yana yawo yana neman sahibul baitati ya go gidan shehu ya ga su ba ban shehu da ba wani ya haka kuɗi ya ku wala ji shi kuɗi a ce ba ban shehu da Allah ya haka kuɗi ya ba wa shehu ya ce ke kai wa shirin ta ka ce ina so ya zo hangen nesa a cikinka, ina so ya bin firasa magar da suna yasa ce ita ku firasa kan muni ka ji tsoron hangen nesa muni wani muni ka zo gabansa kar zai ga tun daga farkon ka kashen ta ya gaba gane ka. Sai dai kuma Allah ya ce kullum mumin ne ya yi kokarin ya zo min na tsarihi wa ya fa Allah ya ce dan ka ga abu kanka fada ka rinse idan ko na sarari din ko na boye dan Allah ya baka wannan firasa kana iya ganin abu kanka fada waliye ba sa faɗa sai dai in ka zo kai musu ganganci to ka taɓo ta kuma in ka zo kai musu ganganci wannan kuwa sai su fa'a ma magana da sai ta hana ka bacci da ba ma kai musu ganganci wa ka fita ba sa to ya baba shehu ya baba shehu Abdullahi anhu ya ba ya kai wa Abdullahi bin Al-Hajj wannan hadiya ya ce ya ma hangen nesa wai yanzu baba kai mun hangen nesa kai hangen nesa a ciki na yace je ka ga babanka kai ba wali bane kai ba kudi bane kai ba gausi bane ko ice je ga yanzu ci baba yace zan ga ma ni ba wali bane ni ba kudi bane ni ba gausi bane yace subhanallahi to kai waye ni da dan Allah ya nuna min kai gausi ne kai kudi bane kai sai ta so shariyo me kace da yaron nan kace ko yace je ga ma shi ba wali bane shi ba kudi bane shi ba to wali ne shi shayin ne shi kace sha'anin min shu'unul haqi lamari ne daga lamuran Allah sha'anu min shu'unul haqi wal lamari ne daga lamuran Allah umurul jibriha wal lamari ne daga lamarin Allah yake to yanzu ka
biraka kai da fito shehu hujjal an sha'anu mishkulul hal alhaqiqa kaliban Allah ne kaliban manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam kaliban shehu tijani radiyallahu anhu akwai wani sirri mai sirri anan tun kaliban Allah na farko Adam Allah yana da kalibobi kalibanci yana tafiya kalibancin guda ɗaya ne Adam ya rike amma har yau kalibanci yana tafiya makiyin wannan kalibancin makiyin wannan kaliban na farko shi kaliban farko ya mutu amma wancan makin yana nan bai mutu ba shine Iblis Iblis yana kin wannan kalibanci inni ja'ilun fil ardi khalifa Iblis ne makiyin wannan kalibanci wannan kaliba to wannan kaliba na farko Adam ya mutu amma makiyin nan yana nan har yau bai mutu ba har yau yana kin kalibancin nan yana ji taho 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 har kowanne kaliba ma ya hau har Allah yake cewa ya Dawudi inna ja'alnaka khalifatan fil ard har yau da shi Iblis yana bin kalibancin nan makiyin kalibancin nan ya tafiya har kalibanci zo dan manzo Allah su kafatan lin nasi bashiran wa nadira taho taho sayyidina Abubakar taho taho sayyidina Umar Usman Ali taho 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 har yau kalibancin nan yana nan sabida mazhari ne guda daya kuma har yau makiyin nan yana nan to wannan Allah ya sanar da mu ainihin wannan kalibanci da wannan shedani yake tabi mu tada rika tarbi in Allah ya da Allah zai shakar da mu kashin wannan kalibanci wai me waka yayi gaskiya Muhammad al-Hafiz al-Adawi yake waka yake cewa ya quluna li barhamu qutub wa inna ma kullayyumu bil aqbab ba'd iyalati suna ce mun Sheikh Ibrahim Kutubi sai nace ya quluna li barhamu qutub suna ce mun Sheikh Ibrahim Kutubi sai nace musu wa inna ma kullayyumu bil aqbab kai ɗan yaran nan na gawansa sune kullubai ai ɗan yaran nan ɗan faila ai sune kullubai amma ya ku ina ce Sheikh Kutubi ai ɗan faila sune kullubai nan ma mutane kowa ne kudu ne ko eh hankali ba ka shige wannan maraicin da ba tun daga abasan gono rubaniya ta dawo cikin tijaniya ba za ta bar tijaniya ba ta tashi giya tun da Allah ya ba shi da la ilaha illallah rubaniya ta dawo cikin tijaniya tun da Abdul Karim Sammaniya rubaniya ta dawo cikin tijaniya ta tashi giya mun gode Allah da yawa su bayan ma inkarin tarbiyyar suke ai ba wani abu ne kurbaniya ba sanin Allah shine kurbaniya to galibin su bayan ma inkarin tarbiyyar suke to kurbaniya tana nan dukkan batija ne kudi bi ne saboda zikirin sa da la ilaha illallah abinda aka dinga nema aka dinga neman sa kafin shawaya bayana faila sahibul faizat shine aka dinga nema to kullun yumul aqrab ba'd iyalati wa in qulta in kace mun to ban kudu bulle a kaba asiri shehu ibrahim shine kudu ban a kadabun zamani an tara kudu ban to shine kudu gun su sai in ce ma fa ma zilta bin ma kunta min jahalati har yau ka san shi ba to shi wai walakin nahu li zati a azam mazhar shi wata babban mabayyana ce ga zatin allah abdul zati ana kulli ma'luhi umma wilayati shugabancin sa yana ta saraka dukkan halittan Allah tabaraka wa ta'ala kaliba ne na Allah manar shi hukuma ya ne hadil ilahu da zati da Allah yake shiryawa ga zati sa wayusrifu man la yahtaji fi gawati wanda ba zai shiru ko sai Allah ya kore shi daga wajen Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yawa wai wannan dan hakika ka dan kenan da za mu iya fada yazo a cikin hadisi mai girma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man arraka mu'mina duk wanda ya rubuta tarihin wani mu'mini